Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan bashin wutar lantarki da ya kai naira tiriliyan 3.3, matakin da ake ganin zai taimaka wajen rage matsalolin da ke addabar ɓangaren wutar lantarki a ƙasar. Bashin ya samu asali ne tun daga watan Fabrairun shekara ta 2015 zuwa watan Maris na shekara ta 2025, bisa ga bayanan da fadar shugaban ƙasa ta fitar. An gudanar da bincike mai zurfi da tantance adadin bashin kafin a tabbatar da wannan jimillar. Matakin na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na daidaita harkokin kuɗi a fannin wutar lantarki, tare da inganta aikin kamfanonin da ke samar da wutar lantarki a ƙasar. Haka kuma ana sa ran biyan bashin zai taimaka wajen inganta samar da wuta ga al'umma da kuma ƙarfafa saka hannun jari a ɓangaren. Gwamnati na ci gaba da bayyana shirinta na inganta tsarin wutar lantarki domin tabbatar da ingantacciyar samar da wutar lantarki mai ɗaurewa a Najeriya. DWM Hausa, Abdulrashid Salihu.